Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkan mai rai tabbas wata rana mace ne. Jawabin Sheikh Isa Fantami na safiyar yau wanda yana cikin wannan wa'azi ne ya fashe da kuka, wanda ya ambato sunan Adam A. Zango. Babban jarumi ne a cikin masana'antar Kano tun daga shekara ta 12 har zuwa yanzu. Sai a yanzu dai ya samu da wani mummunan hatsari wanda har ta kai da ya rasa rayuwarsa. Masu kallon mu da masu sauraron mu dai barkan mu da warhaka, kuma barkan mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan kafa ta mai albarka, tashar Hausa 24 TV. Da farko dai idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka na farko, da karka manta dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar kararrawar sanarwa, domin hakan shi ne baka damar samun ingantattun labaran namu da dubulmin su da sadar mun dora. Lalle ya kamata ku tsaya ku kalli wannan bidiyo tun daga farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, don ku tabbas Isa Fantami ya yi jan hankali ga matasan Kannywood maza da mata, kai ba ma iya 'yan Kannywood ba, har ku da kuke kallon mu ya kamata ku sa ku ji wannan jawabi da Sheikh Isa Fantami ya yi, wanda tabbas za ku ji yanda ya maganganu masu muhimmanci, wanda ya kamata ku tsaya ku kalli wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa. Wannan babban malami na addinin musulunci Isa Fantami yana cikin wannan wa'azi shi kansa sai da ya fashe da kuka, wanda bayan ya fashe da kuka sannan ya bayyana cewa tabbas ya tuna da wani abu da Adam A. Zango ya taɓa mai a rayuwarsa, wanda tabbas wannan abu ne babba kuma ya girgiza shi sosai matuka, kamar yadda a baya tun daga shekara ta 2018 a da Isa Fantami yana ɗaukan 'yan Kannywood kamar kowa da kowa mutanen banza ne, amma daga wannan lokacin da Adam A. Zango yewa Sheikh Isa Fantami wani abu, daga wannan lokacin ne Sheikh Isa Fantami ya fara jin yana son Adam A. Zango, kuma yake yin cewa tabbas ya ɗauki Adam A. Zango a matsayin ɗa a gurinsa. Sai gashi rana tsaka gari na wayewa muka samu labarin cewa Adam A. Zango ya riga mu gidan gaskiya. To a cikin wannan bidiyon ne dai za ku ji duk wasu abubuwa da suke wakana da kuma wasu abubuwa da aka ɓoye akan Adam A. Zango dangane da mutuwarsa. To a cikin wannan bidiyo dai za ku ji abin da Malam Isa Fantami ya bayyana, kamar yadda ya bayyane zare da abawa a cikin wannan bidiyo. Sannan za ku ji wasu abubuwa ma da ake ɓoyewa 'yan cikin Kano ɗin, wanda su kansu jarumai a cikin masana'antar Kano ɗin ba san me yake faruwa ba. Amma kuwa a yanzu haka za ku ji jawabin da Isa Fantami ya wallafa a cikin safiyar yau, wanda ya bayyana a cikin shafin nasa na share zumunta. Kuma sanin kanku ne Isa Fantami a malamin addinin musulunci shine yake da kowa, ya fi kowa mabiya a cikin shafin share zumunta. To a safiyar nan da ya wallafa wannan labari, kuma tabbas wannan labari ne mai muhimmanci wanda ya kamata duk wasu masoyan Adam A. Zango, kai ba ma iya masoyan Adam A. Zango ba, kowa da kowa ya kamata ya tsaya kalli wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ya ji abin da ke faruwa, sannan ya ji yadda Isa Fantami ya kira ga maza da mata na cikin Kano ga dan Allah dole su tsaya su duba wannan abu, kuma ya kamata kowa da kowa ya tsaya ya san me yake, don ku tabbas duniya fa ba wajen zama bace ba. Kamar yadda Adam A. Zango ya riga mai gidan gaskiya, to a koyaushe kowa zai iya mutuwa, kuma kowa da kowa, ba wai wannan gida bane na zama. To masu kallon mu da masu ran mu dai za ku ji yadda jawabin da Isa Fantami ya bayyana, sannan za ku ji yadda Isa Fantami ya kira ga mutanen Kano cewa tabbas za ku ji wasu abubuwa duniya a cikin wannan bidiyo zuwa